babban magana mun shigo watan da ake cema Oktoba, wato watan da aka ƙaddamar domin faɗakarwa game da ciwon kansa na nono. Wannan tambarin wanda ake ce ma pink ribbon a turance shine alaman faɗakarwa na ciwon kansa ta nono. Shin kun san Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bincike wanda ya nuna cewa a shekara ta 2022 kimanin mata 670,000 sun rasa rayukansu ta silar ciwon kansa ta nono? Baya ga haka, ciwon kansa na nono shine ciwon kansan da ya fi damun mata a duk duniya. So da yawa ciwon daji na nono baya bayyana sai bayan ciwon ya yi tsanani kuma ya bazu a jiki. A yawanci lokacin da mutane suke gane suna da ciwon daji na nono ya riga ya taɓa huhu ko ya taɓa ƙashin baya ko ya tafi wani ɓari na jiki. Idan aka bari ta bazu a jiki shine take kawo babban matsala har a rasa rai. Babban abin da za mu iya yi ma kanmu a matsayinmu na mata shine mu riƙa duba nonuwanmu kowane wata mu tabbata in akwai wani abu da muka lura da shi kamar wani ƙullutu ko wani canjin yanayi mu tabbata mun garzaya mun je asibiti domin a duba. Dalilin nan ya sa ake faɗakarwa domin ba mutane ƙwarin gwiwa su riƙa duba nononsu mafi ƙaranci sau ɗaya a wata. Ana ba da shawarar a riƙa duba nono bayan jinin haila ya ɗauke da kwana 3 zuwa 5. Amfanin duba nonon shine domin gane cewa in akwai wani ƙullutu ko wani canjin yanayi ko wani ruwa ko jini da ke fita daga jikin nonon wanda zai sa a tafi asibiti. In an je asibiti kuma sai a duba a gani idan alamun ciwon daji ne, yadda za a gane ciwon dajin da wuri kafin ya bazu a jiki. To kamar yadda muka saba na san waɗansu za su ce shin wannan ciwon daji na nono me ke kawo shi? Bincike bai gano abu ɗaya wanda za a ce lallai wannan shine yake kawo ciwon daji. Amma abin da bincike ya nuna shine yana nuna abubuwan da suke da alaƙa tare da ciwon kansa na nono. Waɗannan abubuwan su ne kamar na ɗaya zama mace. Ciwon kansa na nono ko ciwon daji na nono mata suka fi yin shi, amma ba ciwon mata ne kaɗai ba, domin akwai mazan da suke iya samun wannan ciwon kansa ta nono. Na biyu, fara al'ada da wuri da kuma gamawa lokacin da mutum ke da shekaru masu yawa. Aka ce kamar yanzu mace ta fara al'ada a shekara 10 ta gama tana shekara 60. To kun ga cewa ta yi shekara 50 tana al'ada. Akwai wani sinadari a jikin mace wanda jikinta yake sarrafawa a shekarun da take yin al'ada. To shi wannan sinadarin bincike ya nuna cewa yana da alaƙa tare da ciwon kansa na nono. To waɗanda suka fara al'ada da wuri kuma suka daɗe ba su gama ba suna da ƙarin haɗarin samun ciwon kansa na nono. Na uku, rashin haihuwa da rashin shayarwa. Bincike ya nuna cewa waɗanda ba su taɓa haihuwa ba kuma waɗanda ba su taɓa shayar da 'ya'yansu ruwan nono ba suna da ƙarin haɗarin samun ciwon kansa na nono. Baya ga haka kuma shan taba. Shan taba yana ƙara haɗari na samun ciwon daji na nono. Wato shi shan taba ma ba ciwon daji na nono kaɗai ba, yana da alaƙa tare da ciwon daji kala-kala. Ita taba tana da waɗansu abubuwa da bature ke ce ma carcinogens, wato sinadarai da ke iya kawo ciwon daji. Wannan ciwon daji yana iya zama na kowane ɓari na jiki. Kansa na nono a baya. Waɗanda suka taɓa samun kansa na nono ɗaya suna da ƙarin haɗarin samun kansa ɗayan nonon. Baya ga haka, bincike ya nuna cewa idan mutum yana da dangantaka ta kusa kamar mahaifiya ko wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya
da wadda ta taɓa samun ciwon kansa na nono, wannan yana kawo ƙarin haɗarin samun ciwon kansa na nono. To mun yi magana akan waɗansu abubuwa da suke kawo ƙarin haɗarin samun ciwon daji na nono. Amma kamar yadda na yi bayani a baya, babu abu ɗaya wanda za a iya cewa gashi nan shi ne yake kawo ciwon daji na nono. To uwa, mu tashi tsaye. Abin da ya kamata mu yi, mu riƙa duba kanmu yadda duk mun tsinci wani abu wanda bai kamata ba, za mu iya garzayawa asibiti domin a duba mu. Mu kula, mu tashi tsaye domin kula da lafiya. Mata, a riƙa duba nono.